baban ya zo wai yana koya mata subject da ta samu matsala a kai, yana so ya taimaka mata kenan. Sai yana ce kai ta fa kama da mamanta ta ko ina, da jiki da sai da komai da komai ta ɗauka na mamanta, ba abin da ta bar ma mamanta. Lokacin ta fara girma ta zama 'yan mata kenan. Sai na ce har da kirji ma ta ɗauka har irin na mamanta, sai ki ce bari duba ga ko har da size ɗinsu ɗaya ne na mamanta. Sai shiga shashafe ta. Abun ya bata mamaki, tunda take da babanta bai taba ta inda bai kamata ba. Ranan sai shiga tattaba ta yana shashafe ta. Ya ɗauki hannayen sai sa kirjinta yana ta tattaba kirjinta da nonuwanta. Abun ya bata mamaki, bata ji daɗin haka, bata so hakan ba, mu ba yadda za ta yi. Babanta ne ta kasa hana shi, duk yana mata magana ne, yana ce ta kama da mama har da kirjin ma duka komai su iri ɗaya. Da ta taɓa kirjinta sai ce yayi ji kirjinta nonuwanta sun yi karfi haka. Ai in nonuwanta suna da karfi haka za ta iya samun matsalan kansa, yana iya shiga. So ya kamata ce ya yi laushi, bai kamata ya karfi yanda ya karfi, bai kamata yana da karfi yanda ya taba ya ji ba. So ya kamata ta dinga tattabawa daidai ya laushi, daidai kar a samu matsalan breast cancer. Ita da ta ji breast cancer kuma ta sai yana kashe mutane da yawa, sai ta firgita, sai ce amma kar ta damu, shi zai dinga tattaba mata, yana mammasa mata daidai ya laushi, kar ya karfi breast cancer ya shiga. Ita bata yi shakkan wani abu ba, sai ta yadda. Yana ta taɓa ta dai, ita dai bata so abun da yake ba, don mahaifinta ne kuma ta fara girma ta san abu haka bai dace ba. Yayi ta yi yana ce kai ta kama da mamanta ta ko ta ina waye. Ya gama, ita bata ji daɗin haka ba, amma kuma bata hana shi ba. Suka gama, ya koya mata abun da zai koya mata, sai ya tafi. Ya tafi kayan shi, ta tafi kayan ta makaranta. Ta tafi ranar ta tunani me yasa tun tana karama ta girma da babanta bai taba ta ba, sai ranar me ya faru, ta rasa mene. Ta dai shiru bata ce komai ba. Ta sake dawowa, da yake ce zai dinga duba mata kirjin kar wannan kansa ya shiga, wasu zai dinga mamma sai mata, sai ci gaba. Ta zo haka wace gari haka ya zo ya dudduba, kuma yana ta ce kai ta kama da maman, ya zo ya rirrike kirjinta ta mammasawa wai kar kansa ya shiga. Tun ba ta son abun, shi was not comfortable, amma ba ta cin shi a'a. Tana ga kamar mahaifinta ne, duk abun da zai ba zai abun da zai cutar da ita ba, tana ga kamar yana abun da zai taimake ta ne. Sai bata hana shi ba, amma ba ta so. Haka mutumin ne ya ci gaba tun ba ta so, har ta zo ta shiga son abin da yake, ta fara jin daɗin abin da yake yi. Tun da hankali da fari bata so ba, har yanzu ta fara so sosai. Tana jin daɗin abin da yake. In bai yi ba ma za ta tuna mishi, za ta ce a zai dudduba mata fa kaza. Suka ci gaba da haka. To lokacin kuma ba sa zama ma da kowa, su ba wanda ya san me ke faruwa. Kuma ya lura da ita tun tana karama, bai taba ta ko da wasa ba, inda bai kamata ba. Sai da girmanta ta zama 'yan mata yake gwada wannan abun, kuma da izinin ta ne, dun ba matsi ta yi ko da karfi ko da yaji ko makamancin haka ba. Haka ya ci gaba da faruwa. Bata gaya wa kowa ba, da yake ta riga ta girma ta wayo. Bata gaya wa kowa ba, mata sun ci gaba da baban ya dinga ce wai kullu yana duba mata, kullu yana zo yana duba mata wai kara ce wannan ya shiga yana mamma sa ta kirjinta. Haka aka ci gaba har ta gama makarantar secondary. Kuma sai yazo yake tambayanta da ta gama makarantar secondary, ya wancan yaron da tace take so. Sai ta ce ai lokacin ya bata shawara cewa ta fita harkan yaron ba zai taimake ta ba, dama kuma yaron ma bai ce ma yana son ta ba. So ta kokari ta cire zancen yaron a zuciyanta, ta ci gaba da karatunta, ta mamanta da yaron. Sai ya ce ta to yayi kyau. Ya ce a rayuwanta ba wanda ya kamata ta so, ba namijin da ya kamata ta so ya wuce shi mahaifinta, don shi ba zai abun da zai cutar da ita ba, kuma yana son ta don shi ya haife ta. So kar ta tunanin wani ɗa namiji ya bacin shi, ba so ji ta ko tana son wani ko suna wani harka da wani ban da shi. Ta ce to ba damuwa. Ana nan sai ta so ta haɗu da wani, sai suka fara soyayya da wani, baban bai sani ba. To tun daga yana taɓa kirjin yarinyar nan, yana taɓa kirjinta, yana mammasa mata cewa kar kansa ya shiga, da hankali zai fara so taɓa sauran jikinta, har so ta taɓa gabanta, har zai fara lalata da ita. Mahaifinta ne fa, shi ya haife ta. Bata gaya wa kowa ba. Haka suka ci gaba da rayuwarsu, kuma su biyu suke zama, su ba wanda yake ganin me ke faruwa, ba zargi ba komai. Tun da fari ba ta son kwanciya da shi, har ta zo ta saba shi din ma. Da yake ita shi yanzu rudin ta yake, yana kaman kawai abun kirki yake koya mata. Ita kuma tana ga kaman babanta ne ba zai batar da ita, koya mata abun da ba haka ba. Haka ta ci gaba biye mishi, shi ma suna ta kwanciya, suka saba. Tana son duk abun da baban yake mata, yana bata kuɗi, yana lalata da ita, yana mata komai da komai da kamar mutum yake wa budurwarsa.
sun ci gaba da zama, sai ta fara soyayya da wani a waje. To ta ga wani ce na son ta kaza kaza, da yake ta san ba wurin baban za ta yi ba, sai ta fara soyayya da wancan. Amma zaman su da wancan bai yayuwa, don komai wancan yi mata sai tana gwada shi da baban, sai ta ce kai ba fatan da zuba mu haɗan wannan wanda yake na son ta da babansa fa, babanta ya fi mata komai, ta kwanciya, ta kulawa, ta komai da komai da ta ga babanta ya fi, sai ta fita harkan wancan, ta kasa zama da shi, ta ga kai ko a yanayin kwanciya ma gwamnati da baban, harkan kulawa ma gwamnati da baban. Ta manta cewa wannan mahaifinta ne kuma ba a yi aurenta zai ba abinda suke dai bai kamata ba, don da girmanta ne. Sai ta ga ba za ta yi zama da wancan ba, sai ta rabu da shi. Baban bai san tana da saurayi ba, sai ta sake haɗuwa da wani, sai ta fara soyayya. A lokacin sai baban ya gano alama cewa ko tana soyayya da wani, ya kira ta ya ɓata rai, ya dinga faɗa ce me ya raga mata, yana mata ya ba abun da baya mata, yana mata komai a matsayin uba, yana mata na uwa, yana na saurayi, me take nema a gurin wani da za ta saya tana sauraron wani bayan gashi shi bai ishe ta bane. Ya ta faɗa ce ba su ya ganta da kowa, ya dinga masifa ita ta bata ce komai ba, ta tsaya tana jin shi. Ku biyo ma karo na gaba ku sha labari.